Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na labaran ketare. Shugaban ƙasar Rasha Putin ya ɗau alwashin cewa zai hukunta duk wani mai hannu a kan raba Rasha. A wani jawabin kai tsaye da shugaba Putin ya yi a talabijin ya sanar da cewa an baza dakarun yaƙi da ta'addanci a birnin Moscow don daƙile harin ta'addanci da ake zargi. Shugaba Putin ya yi wannan alwashin ne bayan fitowar bayanin shugaban Wagner wanda ya ce mayakansa za su tabbatar da cewa sun wargaza dakarun Rasha. Hakan ne ya tilasta wa shugaba Putin tabbatar da cewa ya baza gaba ɗaya dakarun kota-kwana masu yaƙi da ta'addanci a ƙasar Rasha. Wasu attajiran Turawa su biyar sun kashe dalar Amurka 250,000 don a kai su ga inda jirgin Titanic ya nutse shekara 1100 da suka wuce. A nan muka kawo ƙarshen labaranmu na ƙetare. Ku danna mana subscribe sannan ku yi like ku yi comment don mu ci gaba da kawo muku kyawawan ayyukanmu.